Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tashar mu mai albarka. A darasin mu na yau za mu koyi yadda ake goge email address, Gmail address akan wayar mu ta Android. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, danna mun subscribe, sannan ka danna mun alamar ƙararrawar sanarwa don saboda samun shirye-shiryen mu daga zaran mun daura. Da farko za mu buɗe application namu mai suna Gmail kenan akan Android namu, don shine app da muke yawan amfani da shi mu dora email namu mu managing da shi. Idan muka bude application haka kamar da muke gani a sama, by your right hand side akwai wani round abu da akan nawa B a rubuce da yake email address din ya fara daga B ne. Sai ku yi clicking akan shi wannan abun. In muka yi clicking haka kamar da muke gani ya kawo mana list na emails. To email da yake kai kenan, sai mu yi clicking akan Google account na. Idan muka yi clicking kan Google account, sai mu zo data and personalization kamar da muke gani haka, sai mu scroll mu soka kasa haka, sai mu soka kasa har sai mun ga inda aka rubuta delete service or your account. Sai mu taba wannan wajen. Muka taba wannan wajen, gashi nan abubuwa ya kama na services da kuma abubuwa da zaka zabe ka goge. In services ne ko kuma kana so ka goge channel naka na YouTube ne ko wani abu da haka, duk gasu nan anan a riga an list nasu. To mu kuma sai mu ce muna so mu goge shi account din da kansa, delete your Google account. Sai mu yi clicking akan sa. Sai mu jira ya bude. Yanzu ya tambaye password, yana neman password kenan. Clicking password 1 2 3. Next. Kamar da muke gani yanzu mun riga masa password don a tabbatar kai ne asalin mai account din kake so ka goge account din ko kuma wani ne yake so ya maka barna. Yanzu mun riga masa komai da komai namu. Wannan ya nuna akan wannan email din namu ne. Sai mu confirm ne, yes, I acknowledge that I am still responsible for the change occurred due to any pending financial transaction and understand that under certain circumstances my earning won't be paid out. Sai kuma sai mu taking box da bi kuma yes I want to permanently delete this Google account and its data. Sai mu clicking akan wannan, sai mu ce delete account. Sai mu jira. Yanzu kamar yadda muke gani haka nan ya riga ya mana delete na shi account din kenan. Account din ya riga ya zama babu. Kun gani na yi refresh kuma ya tambaye ni sake sa wani email da wani phone number. Wannan shine karshen bidiyon mu. Mai sauraro, idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun alamar ƙararrawar sanarwa don saboda samun shirye-shiryen mu daga zaran mun daura. Mun gode.